Abu na biyu shine da yawa Allah ya yi wa mutanen arewa ni'imomi da babu irinsu a duniya, kuma a Najeriya ma sun tsala kowa, amma kullum sai su dinga raina kansu, suna hangowa ne yanzu kamar yadda aka faɗa, wata mace a ƙasar Anambra ko kuma cikin ƙasashen Inyamurai ta ɗebi 'ya'yanta guda biyu za ta sayar da su miliyan 1.800, wai da niyyar cewa ta samu wannan kuɗi ta riƙe ragowar 'ya'yan da bata sayar ba. Kaga wannan babu wata mace a arewa da za ta je ta irin wannan kasassaɓa don kawai ta sai da 'ya'yanta wai ta riƙe ragowar, ba zai yiwu ba. Na a Najeriya za a iya noma sau 3 a shekara, idan kuma ka noma a shekara sau 3 a shekara za a iya tsara yadda noman zai zama an yi shi yadda zai gamsar da kowa da kowa. Kuma in aka tsara noma to ba lokacin da za a daina samun abinci, kuma ba lokacin da za a ce kaka ta yanke, ba lokacin da wani abu zai tsada, ba lokacin da za a ce abu kaza an neme shi babu. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika kowane abu ka gani a duniya yana da wato ranarsa mai kyau ne, ko da mara kyan ma wani lokaci yana da wata ranar tasa. Ha kuma duk wata matsala da ka gani ko mushkila ko wani tsanani ko kunci to yana da magani, sai dai kawai kamar yadda ake faɗa cewa wanda ya sani wanda bai sani ba, ko kuma ya zama na cewa kamar yadda ake cewa gwano baya jin warin jikinsa, ko kuma cewa ga magani a gonar yaro, rashin sani ya sa ya sare. Misali, shekara da shekaru ana yin tutiya da maganar talauci, ana korafi da talauci shekara da shekaru, fiye da shekara 50 ana maganar talauci. Sannan kuma shekara da shekaru ana zancen dala ta karu kaza kuɗi sun yi ƙasa, dala ta yi ƙarfi. Duk wannan ba shine dalili ba idan har ana da bukatar walwale matsala, domin mataki na farko da yake walwale matsala su ne aikata abubuwa guda 3. Abu na farko shine empowerment da ake ta yinsa ba a kan tsari ba. Abin da ke nufi da empowerment shine masu ƙananan sana'o'i a taimaka musu akan abin da zai ƙara inganta sana'o'in nan nasu, ba dole ya zama jari kawai ba. Wani zai iya zama jarin yake so a ƙara masa, wani ko so yake a ƙara masa ilimi da zai ƙara taimakonsa wajen ya ci ribar wannan abu yadda zai ƙara haɓaka. Wani kuma waɗansu kurakurai ne za a nuna masa yadda zai gyara su da za su taimake shi ya ci riba. Daka empowerment ba yana nufin kawai a je a ɗebo kuɗin mutane a dinga raba jama'a ko ana ba su shinkafa da masara ba. Wannan ƙara buɗewa mutane hanyar talauci ne da bara da roƙo da kasala da zaman banza da tumasanci. Abu na biyu shine cewa harkar noman nan da ɗan adam ita ya gada tun da ya zo duniya, cewa a zauna a dubi noma aƙalla a yi shi sau 3 a shekara, ga noman rani a lokacin rani da kuma lokacin bazara da kuma lokacin damina. A Najeriya a ko'ina za a iya yin noma aƙalla sau 3. Idan ya zama na a ƙasar Japan ana yin noma sau 11, to a Najeriya a kowane ɓangare musamman arewa ko kace ko'ina a Najeriya za a iya yin noma sau 3 a shekara. Idan kuma ka ce za a yi noma a shekara sau 3 a shekara, za a iya tsara yadda noman zai zama an yi shi yadda zai gamsar da kowa da kowa. Kuma in aka tsara noma to ba lokacin da za a daina samun abinci, kuma ba lokacin da za a ce kaka ta yanke, ba lokacin da wani abu zai tsada, ba lokacin da za a ce abu kaza an neme shi babu. Amma rashin tsari ne yake sawa noma baya biyan bukata har yanzu, saboda me ba a tsara shi yadda zai biya bukata ba. Abu na 3 da yake taimakawa warwarewar talauci shine kirkira. Duk wani mutum da Allah ya ba wata hikima ko basira da zai kirkiri wani abu ko zai zo na abu sabo, a ba shi damar da zai tallata wannan abu da ya yi, ya kuma tabbatar da shi, ya kuma aikata shi yadda kowa zai cin moriyarsa.
amma waɗannan abubuwa guda uku an yi watsi da su, sai dai a raba mutane shinkafa, a raba musu abinci, a ba su kuɗi, a ba su keke, a ba su mashin, a ba su injin niƙa, a ba su keken ɗinki. Duk wannan ba zai maganin talauci ba, za a shekarar 1000 ana yi. Da haka wannan kuskure ne, kuma duk masana sun yadda ba daidai ake ba, ko ba a shirya maganin talauci a wannan ƙasa da ƙasashen duniya da Afirka ba. Abu na biyu shine da yawa Allah ya yi wa mutanen arewa ni'imomi da babu irinsu a duniya, kuma a Najeriya ma sun tsara kowa, amma kullum sai su dinga raina kansu, suna hangowa ne suna hangowa ne. Yanzu kamar yadda aka faɗa, wata mace a ƙasar Anambra ko kuma cikin ƙasashen Inyamurai ta ɗebi 'ya'yanta guda 2 za ta sayar da su miliyan 1.800, wai da niyyar cewa ta samu wannan kuɗi ta riƙe ragowar 'ya'yan da bata sayar ba. Kaga wannan babu wata mace a arewa da za ta je ta irin wannan kasassaɓa don kawai ta sayar da 'ya'yanta wai ta riƙe ragowar, ba zai yiwu ba. To kaga wannan ma wata ni'ima ce babba wadda Allah ya yi wa mutane a arewa, amma kuma kullum shi mutumin arewa daga ya zagi kansa sai ya soki kansa, sai ya aibunta kansa, sai ya fifita bayarabe a kansa ko ya fifita inyamuri a kansa. Alhali in yana wannan bayani, abinda za ka fara ganewa shine rashin sanin darajar kansa, da kuma ya jahilci kansa, da kuma ya jahilci rayuwa, sannan kuma ya nuna maka bai ma san me yake gudana a ƙasar Yarbawa da ƙasar Inyamurai ba.